Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkanmu da warhaka. A yau insha Allah zan yi bayani ne ko kuma ce zan nuna muku yadda za ku samu 1 gig data ko kuma ce 1000 MB a naira 200 kacal a layin 9mobile wanda muka fi sani da Etisalat. Sannan za ka yi amfani da datan har na tsawon kwana 3. Za kuma ka iya siyan sama da 1 gig a rana. Misali za ka iya sa katin 1000 ka sayi datan 5 gig da shi, ma'ana 5000 MB. Don haka yan uwa ku biyo mu domin ganin yadda za ku samu wannan garabasar. Domin ka samu datan 1 gig ko kuma 1000 MB, idan ka sa katin 200 za ka danna wannan number *929*10#. Kana danna kawai sai ka tura. Kana turawa, your request has been processed. Kana turawa to za su turo maka da wannan message din gashi, you have successfully purchased the 1 gig data plan valid for 3 days. Rollover does not apply. Idan ka duba datan ka za ka ga 1000 plus MB. Gashi nan ka gani. Dear customer, your special data balance is 1067 MB. Gashi nan kun gani. Idan wannan bidiyon ya burge ku kuma kun amfana da shi, da Allah ku danna mana subscribe saboda mu sanar da ku a lokacin da muka daura wani sabon bidiyo makamancin haka. Ma'assalam.